hai we wala nkudi ya nije ki samu wala nkudi woniri kudi we haba kudi woniri ne kana so kai kudi mana de yo wa mana de yo wa iri kudi kasa de na waje koko iri kasa duniya kudi kudi wonde na gerin ka mana Nigeria haba una kudi de ba wala yi kudi woni miti na ne kudi ngote de ka gani yayi wona kudi duka kudi shi ka lissafa kudi shi bai yi da wani afa amma ya tara kirimi ne yan to yi mana kai ba ka sani ba kamar yaya ni to nawa ne kudi Nigeria babba wanda ya jirmi ko wanne dubu daya daga shi sai wanne sai 500 sai kuma wanne cinan sai 200 sai kuma wanne sai naira 100 sai wanne sai 50 sai wanne sai 20 sai wanne sai 5 sai wanne sai goma ko goma a denka da kai lissafi da man yi ne zai nuna maka baji ya fi yamri lissafi kariya ni a denka da duka kudin kayi kundin bala da shi nan zai baka 1,800 da naira 55 a ya wuce da naira 50 ka dawo baya da kai lissafi ka ce ga 1,000 ko 1,800 de naira tamasin de biyar. To, duka yi wa kudin Najeriya ce nan fa. Duka kudin da ana yi wani buro ba da shi a Najeriya. Shagi ya dangwari. To. Haka ne ba. Duka wani lissafi da ka gani yi wa kudin Najeriya ce nan fa. Amma kwam dangwari. Atiku na da kudi. Kudi shi ya wuce 1,800 da mutala hudu da naira 5 ne. Ko ya wuce. Dangote na da kudi ya wuce 1,800 da mutala hudu da naira 5 ne $10 na da kudi shi man ya wuce 1,800 da mutala hudu da naira 5 ne gaskiya in haka ne mu ma da ni da kai mu tashi sai kinima ko ka su kunna a dai kudi lokaci bai ba za ka yi ba ai kudi yanda ka san zomo da mai farauta haka nan ne kudi na shakuna min ne ma mai na shakuna to mu tafi da zama bi gamu ga